in har ana da dole a ɗau uwa hula ku dole a samu ta kokuwa da ni da ke ba mai mana ɗan gani ya ba zan yi kuka in na rasa ki ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa da ni da kai ba ai mana ɗan gani ya ba zan yi kuka in na rasa ka ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Duk adadin zancen da zan miki ba zan yi saurina ba. Haka yake Sako na zuciya baki ya furta ido ba zai boye ba. Sai na saka ainihin wani shamaki abadan ba za mu rabu ba. A zuciya ki ne mini lamani ba za ki bar ni har in cutu ba. in har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Sassauta harshe kai ta faɗa min abin da zai mini daɗi haka yake da ni ina tsoron kar ka guje min dan duniyar ga da faɗi haka yake na burina ne a ce da kai mi daɗi zo gare ni ya ka da hanzari ba zan jira ba in ka aje ni ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Haka yake haka yake haka yake Kin hukunci yadda ya dace a san da na yi miki laifi. Amma fa sai ki min adalci a san da ba ni da laifi. In kuma na ki na ba ki kulawa ki haƙa rami mai zurfi. A san da duka na sauya wani hali ki min nasiha ba ki guje ni ba. in har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. Kalmar soyayya a ko'ina ka bayyana ta a fili haka yake ina fadin masu yin sanacin su san ina da dalili haka yake bayyana mu da kai ba ta da ƙarshe kamar ta masu su'ali a lokaci zuwa lokaci nake jimari idan ban ganka ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu sa kokuwa mai haƙuri ba yayin ɗan hali ba zai rashi da wadatar zuci ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku dole a samu ta kokuwa da ni da ke ba mai mana ɗan gani ya ba zan yi kuka in na rasa ki ba. In har ana da dole a ɗau uwa hula ku tilas a samu